mabarangwada su kadai ba kowane sai ya kawo mutanen shi sai yin ba su wannan maganin nan guda su rike shi a baki kawai su kurkure shi ke ba zan iya dangwada su su biyu wajen kotu ba za ta gane abin da ne sai kowa ya kawo shi yin shi kotu ma ta ba mu ko mutum ɗaya kamar yadda na saba yi mutanen Kada mutane gana? Ya su kewa da wa. Sare. Akwai biyu ya kuma aitan su. Aitan su. Wani wannan yaron su ne. Wannan yaron su ne. Wani yaron wanda kuma. Wai zama ne ya kuma. Me da matan mafi kaɗa su yi yau su. Ɗin kotu ta bamu. Ɗin ba ba. Kota na ya kuma. Kotu ta bamu. Ɗin ba. Ɗin ba. Ɗin ba. Ɗin ba. Why are I not getting it? I have no any doubt. Abinda za a yi za a tsinke bakin wannan ledan haka. Za a zuba maganin a baki. Ba a haɗe ba. Ka rike shi a bakin a zubar a zubar. Idan ka zubar ba tare da mince ba kana yi. Ka fahimce ne? Tsinke bakin ledan ka zuba. Ko ba ku mintocin da zai yi. Ka gane abinda na faɗa? Kai ka gane? Baba ya gane abinda na ce? Idan ka za ka yi sai ka ce idan ni nake maitanci wannan magani ya fallashe ni a idon a gaban kotu. Kowa haka zai faɗa. Idan ni nake maitanci wannan magani ya fallashe ni a gaban kotu. Wannan magani da wannan magani ya kama ni. Yawwa. To sai ka tsinke bakin. Ka zuba. Kwana lele. Ba sha ake yi ba. Kai mun ce a zubar kai ma kai. Idan ina maitanci wannan magani ya fallashe ni a gaban kotu. Shikenan. Kai ma haka. Ina maitanci. Magani nan ta fallasar da ni a gaban kotu. Shikenan. Ina maitanci. Magani ta fallasar da ni a gaban kotu. Haka. Ina maitanci. Magani ya fallasar da ni a gaban kotu. Kar ka haɗe ba. Ka kurkure ba. Gude ba. Ku dan ja mana baya. Dan ja baya zubar kuma ku duba mana agogo. Da baki a kurkure ba ba a cigaba da yi. Ina sama a gaban ka yake koyi. Sanno do do mayo mai ta kunyan mayo ga Musa Jikan Duna ka ta tarbin su ka baka sarkin mayo ba gida ba daji ba sanno do do mayo da farko sarki Allah na sa a waitina ba gida ba daji ba
rabu daukakan harcina kai tukunyar mayo uban su ne diwana albarkaci na rasulu dan amina manzura baki da bada ji ba sannu dodon mayo inna yuwa kan kasa ta sobo dona Video ya nuna mana ko Allah ya san mun ce wani abu ma kai ga ranka kana kana wani ne sai ma Thank you.